Buɗe gidan rawa a Saudiya ya jawo cece-kuce a bakin mutane da ma zukatansu. Ku biyo mu don ci gaba da sauraron labaran. Kar ku manta da yin sharing da kuma subscribing akan channel ɗinmu mai suna Masarauta TV. Wani gidan rawa na birnin Dubai a ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa mai suna White ne ya sanar da buɗe sabon gidan rawa da ake kira Halal Disco a birnin Jidda da ke ƙasar Saudiya a ranar Alhamis da ta gabata. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun tabbatar da buɗe gidan rawar wanda suka ce tsarinsa ya yi kama sosai da gidan tasuni na dare da aka sani, sai dai kuma bara a dinga shan barasa a gurin ba. Shi ma gidan rawar na White ya ce wurin zai yi kama ne da ɗakin hira ba da mashaya ba. Wasu rahotannin sun kuma ce mata ba za su sanya abaya ba, amma mamallakan wajen sun ce yanayin suturar da za a dinga sawa za ta zama sassauƙa a garin. Ana ganin wannan lamari dai a matsayin irin sauye-sauyen da ake yi a ɓangaren nishaɗantarwa na ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman. An yi ta yadda wasu hotunan bidiyo a intanet da ake ikirarin cewa daga gidan rawa ne waɗanda ke nuna filin casun da fitilu. Wannan batu dai ya raba kan 'yan kasar biyu, inda wasu suka tunzara da labarin tare da yin Allah wadai da matakin gwamnati na ba da damar buɗe gidan rawa a ƙasar, wacce suke ganin tana ƙara imarta tsawon 10 shekaru. Amma a dai ɓangaren wasu murna suke da samun gidan rawar irinsa na farko a ƙasar. An yi ta kuma yaɗa wasu hotunan masu kamar shagube ga lamarin. An ƙaddamar da maudu'in Disco in Jidda da kuma na bara halal a shafin Twitter a ƙasar, inda cikin sa'o'i kaɗan suka yaɗu kamar wuta ne ke ci a daji. A hannu guda kuma masu saukar batun su ma sun ƙirƙiri wani maudu'in ban yarda da abubuwa marasa kyau ba a Jidda, wanda shi kuma aka yi ta amfani da shi kusan sau 4,000. Masu sukan lamarin dai suna ta kira ga hukumomin ƙasar da kar su bari a buɗe gidan rawa na dare, suna masu cewa ya kamata a kare dare tare da tsare kyawun al'adu na ƙasar Saudiya. Wani mai amfani da Twitter mai suna Misom8m ya rubuta cewa gidan rawa a Jidda wannan ne lokacin da muminai za su so gwara su mutuma da su kalli irin wannan abin da aka shigo da shi a cikin birnin Saudiya. Kar ku manta, ku ci gaba da bibiyanmu a kan gidan TV mai suna Masarauta TV da kuma yin subscribing a kai don samun sabbin labarai har da ma fina-finai kai tsaye daga Masarauta